aboki na wai menene a cikin nan wallahi abinci na dan so yankin can wallahi ina ga ma tun sarwai ma nake ji ban ka ga bawa kai wallahi kai kawai an gaji ka wallahi ni ma yunwa nake ji wallahi ba ga har idan na sun yi ta ba wallahi gashi na wallahi na gani wallahi to ka buɗe mana ita ma dan samu dan wawa to haka ya kamata ai wallahi bari in gani to yadda za a yi amma wancan nan ga ko dan ka san dai abinci wallahi bai yi haka nan ba a wanke hannun shi ba matsala amma waka ci an kai ka san dai bai yi wa zan abincin ka san ba yawa ne da shi no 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 duk wanda motsa ta faɗi maki kai da kuma abin nan ko akwai mai magana ne